daga ido ka kalle ni sau nawa ka yake dinafin na mutane. Gaskiya ban san iyaka ba tunda domin ne abinda kake kullum aikinka ba ka kirga ba za ka gane iya adadin aikin mutanen da kake kama, balle in kana da yaran da ke abun nan a ciki ka san ko ba ka kusa su ma za su yi nasu, balle ma in kana tare da su ko kuma kana ba su mutanen da suke yi da su kaga za su ta yi suna maku abubuwa daban-daban a ciki ko kuma su kara maku kuɗin da za su ajiye gajin da abu yake don na ce maku ga iyakansu kaga na yi ƙarya ke nan. Yanzu ka san adadin mutanen da ka kashe? A gaskiya ban sani ba tun da kamar yadda na ce ma a farko idan na ce ma na sani nan ma na yi ƙarya abinda kake buɗe wuta ko da wani lokaci ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba kusan shekara 10 ina za ka gane iya adadin da mutanen da zan na kashe kuma ka san ko shekara ɗaya ai tana da yawa a cikin ayyuka na mutum zai yi a shekara ɗaya balle shekara 10. Yanzu kai in ka kama in an ce maka dan Allah dan annabi kana bari? Ana ne dan Allah dan annabi idan kuma abu ya zo da ribon zan bari zan iya bari don kuma ba. A'a idan mutum ka kama mutum ya ce dan Allah dan annabi ka duba girman Allah da annabi ka kyale ne me yasa ba ku barin shi? Yadda sa ba bari don biyan bukata kuma ya zama aiki ne abinda kake ko da wani lokaci aikin ka idan ka taho shi ba a daga kafa yanzu shin saboda in ka daga kafa ma dai wani wurin ka tunkan fa gara ma ka tsaya inda ka samu don saboda ya fi. Shin yanzu kai kana ganin ku da kuke wannan abin ba za ku mutu ba? Mutuwa kan ai kowa ya san ya zo duniya ya san zai mutu tunda mun san dai tabbar dukan mu zuwa a kai kuma ya mu kai ba wanda ba zai mutu ba inda muna ganin wani wasu na mutuwa kuma ana kacewa a gaban mu muna kacewa muna gani ta ko ai mutu ba zai ce ba zai mutu ba sai dai a ce ba a san yadda mutuwa za ta zo ba. Yanzu kaman ku da kuke kinafin din nan a daji kuna rashin lafiya? Muna rashin lafiya sosai ma. To yanzu babura irin a kawo kuɗi da babura ka karɓi babura sun kai nawa? Gaskiya ni kan haidai kawai ba da kuɗi a amsun babu idan kana da ai duk wanda ka gana wannan harkan ba zai rasa hannu ba ko ga dan uwanci bai lashe mai hannu a wani bahaushe ko kuma wani bahaushen shi ma Allah ya buɗo mai hanyar da zai zo ya mata akan haka a kama dan uwan shi dan a kawo mashin da sauransu. Mashin kuma da an ba da kuɗi masu fiddo su daban kuma wanda suke cikin gari wanda suka san sirrin ta hanyar da za su fitar da su su ne za su je su fiddo su amma wanda bai sani ba kaga kuma wanda yake daji ai ba zai san ta hanyar da zai ya fiddo shi ba ma har ya je ya siya don saboda ko ina da matsala. To yanzu kaman bindiga kaman wani irin bindiga da wani irin bindiga ake amfani da su za ka iya kira mun sunayen bindiga? Zan iya kira mun sunan su bindiga na gaba ɗansu ba su da yawa babban dai kawai daga take bifa sai duna sai mai sitanda sai ni tawa kumanda mai wukan na amma da duna da mai sitanda da bika duk dai a satin su ɗaya ne 49 ne ita kuma bika kaga sharbi gare ta ita tana da tashi 100 ma da rabu ita kuma ta tsaya a 100 babu ta yanda ba. Wani kinafin ne kai wanda kake tunanin har ka daina kinafin kana tunanin irin kisan da kai ko irin abin da kai baka ji daɗi ba? To ba zai wasu irin kinafin na ba wanda aka kama ni a wannan lokacin shi ne kawai zan ce bai zai zama illa na ƙarshe irin aikin da nake yi na kinafin na a'a baka taba kama wasu ka kashe hankalinka ya tashi ba ko ka jima wani ko ka karɓi abin shi dame ka haka ka taɓa yi? A aikin ka idan kana yin aikin da kake da wuya za ka yi abun nan balle ma in kana dan shan abubuwan ka a cikin ayyukan ka amma kaga yanzu don ta sa in zan je aiki na ina iya shan wata sa in sha wuri ta in sha wata sa in sha tabulu in tafi aiki na har sigari kawai ina ɗora kasa kuma idan aiki ya zo ma ko ban sha komai ba zan iya yi don saboda dama ina yi. Giya fa kana shan giya? Gaskiya ban taɓa shan giya ba ni tun da nake. Yanzu kaman na zauna kaman kai yanzu in aka ce za a kashe kai a kake ji kai a ce za a harbe ka da bindiga ko a fara yanka kunnenka a cire maka hannu a kwakule maka ido a cire ma haƙora a cire maka gabanka a fara maka bit by bit ya za ka ji? Ya fi ƙarfi na riga na zo hannu ai haifai kawai dangane ga Allah in sa ido in gani tun da na riga na zo hannu idan kuma akwai hanyar fita yadda ta fita in kare kaina ko kuma in ai zan iya yi.
don kuma babu ba ai kaga dole ne ka kai kamar inda na san nema ina samun su suna son su gudu ba za su gudu ba dole sai sun zo hannu to don saboda haka to ka gani ba inda zan yi idan na zo hannu idan kuma da ban zo hannu ba ka san na san zan ce ko an ce man za a yi ma kaza zan ce to in Allah ya sa ba to yanzu kai yanzu kai musulmi ne ko kirista ko baka da addini? Ni musulmi ne kan tunda na taso cikin musulmai nake kuma ina wahila ce kuma ina yin addinin musulunci tunda ina yin sallah wata sa'a sosai kuma ina yin tarbi sosai wani sa'a kana yin ba da tarbiya aljihuna in baka gani da guda ba ka gani da guda biyu kana yin sallah wani lokaci